ka daji ta hamsin ba zama da dubu hamsin da dubu ashirin shi ke da gage barmi lafiya kuma jarhu mai ke ba mangai ba kwatau gage jarhu ka ji bayani daga bakin mamu kenan kamar bayani sai man zan ko ma ku yi duk bayani dai wadi bai wadi mun maka sai yan bayani wadi bai wadi mun man da ra'ayin yan bayani wadi bai wadi mun man da kai yan bayani wadi bai yana dan tare ma ko to yadda man di mun ku maka sai ija ta aka ta man di lauke ka ba man ne ka ijan ka mai wa ba sai ka ne ka min da wannan ba ne marmari manan na abita ya sabi ka sale kawa mu amun kawa kuma mu albarka kuma daraja mu da sau men kuma nana kama ka ta sau ita ne da ka wadi tene min manare wadi ta manare a fatan da sun da sakai mu ya ce ga nuwa bai diyan dai ne da lashi da bai san samu na kare wuce ba tara ina mun kyau duk wadi ba duniya wannan wasu dalla wai duniya ba ofisa Allah ya fada mu kyau shirrar kai mana kiliya ai wallahi ka kudu ba ya ta sama ana tuna ni to ka gane iyaye kuna tuku ga muna bi ba tu kwa da barna fito bi sai ga gani sai ga barna fito ban za ka kai to ni magana tuku ga fassaran bayani ka ba man di sai da ga yan ai na tattara ne ni na lawa bai to ga ma fa ga mu iyo haka ne ka taru ga kamen ta wanda ke barle ne sosai kamen ta kwagara ta ka fushi mai kale ke tinni ko gida yi bai to ba man di da ko kwata ka ba aiki kamen na aka magani ni to ni ma ba ku jaka sosai dinan bi tabdire babu dan bai tara maga fan fa kun jaka ni fadalla Allah ya ba albarka fan ka fa kun jaka ni Allah ya maka albarka ba man di tangaran gaban yawa ga dan miya misan dake bai ba to fa kun jaka sabi ga girabi sawa mu farko man da musulman kanana da albarka mara dau ne mu fari wannan in ya dauka sai kana kan jawa ka suna dace ya sunu mangar ga ina bai yawa sai mu diya abai ne sauran mami mandi kana ka kan jawa ina sai macha dai macha ka bai sai daga na ga tinyam men mako na kalwa tunadni manja tunadni maru tunadni da mala ina kwa ga yawa sai ga girabi alhamdulillah da ke yi mai lafiya nake kuma zai mata alheri alheri ana